Rigar manzan Allah, rigar manzan Allah. Riga ce mai tsafta, riga ce ta bajinta, rigar abban binta, rigar ba tsararta, riga mai cincinta, riga mai fifita, wace riga ta kaita. Riga ce tsaftata, riga ilmantata, riga keɓantata, riga jarumtata, rigar manzan Allah. Riga ce mai tsarki ta cikin ɗa sadauki, riga mai yin aiki a waje ko kwaɗaki. Rigar manzan Allah. Riga ce mai kamshi, riga ce mai armashi, riga mai kau da kishi, ta haukan al'arshi. Rigar manzan Allah. Riga ce mai ladabi, ga kunya ga hubbi, rigar da habibi, rigar ke zama kambi, ke Allah ke dubi. Rigar manzan Allah. Rigar riga ce, rigar fariga ce, riga riga, rigar manzan Allah, rigar manzan Allah. Karka mini in kai shi domin Allah, ka san kai ne na taya kishi. Na san ba aka abuwa kan mai taba girman shi. Allah kaskanta muna mai taba manzan Allah. Kafin in shiga aiki da salati zan soma, ka ce kwai daya Allah sai kai masa goma. Allah da salatin ka da sallar da nake yi ma, na ba da su hadiya a wurin manzan Allah. Bambin kowane shehi tijani ya ishe ni, komai nika sogon annabi na san zai bani. Kuma gani cikin faila farhama ya gane ni, wallahi ina da garantin san manzan Allah. Ga sidi nuna sarkin sharifanmu ina son sa, ga sidi hamisu ne askaru a hannunsa, ga dan madami sidi faila an san ni gidansa. Alhamdulillah na gode ya manzan Allah. Assalamu alaiki ya rigar manzan Allah. Assalamu alaiki ya jikin bin Abdullah. Assalamu alaiki kamisatul kauni jumilla. Assalamu alaiki rigar izza da kamala. Mai yin aiki yanzu sai wannan riga, zan faɗi manyan ayyukan da ta yi sai a kirga. A cikin waɗanda ta yi wa aikin waye oga, da bai ke wasa dai ki rigar manzan Allah. Makaho ya zo bara gidan manzan Allah, ya ce a taimaka min domin girman Allah. Ya ce a gidan nan ake rabon kayan Allah, sai annabi ya ce ga rigar manzan Allah. Makaho ya aza ta ga idansa sun ka buɗe, ya ce jagoransa tafi na baka ita bi sharidi. Ya zo dai ta kasuwa ko waganta sai ya ruɗe, kowa na ni zan sai rigar manzan Allah. Jagoran na makaho ya ga kuɗi ya saida, sai ga wani bawa tun da ya ganta ya yi saranda. Ya ruga ya je ga mai gidansa babu ganda, ya ce masa za a saida rigar manzan Allah. Ya ba shi kuɗi masu yawa domin ya sauta, da ya an so rigar ya ba shi ya rike ta. Ya ce kai ma ka zama ɗata shi je ka huta, ya samu ɗiyauci don rigar manzan Allah. Makaho ya warke, jagora ya warke,
kuma bawa ya warke, attajiri ya warke, matsalar su ta ɗauki, kuma rigar ta koma a jikin manzon Allah. Idan ya sa rigar ba ta yawa jikinsa, kuma kaji ladabin rigar ba ta maje jikinsa, domin kunyar rigar ba ta shafa jikinsa, ba ta jan kasa ba ta dagewa, masha Allah. Babu wata sutura a duniya wadda ta kai ta, wace riga ce kaji kura ba ta hawanta, ko da ana ruwan sama baya sauka kanta, ko guda baya hawanta, rigar manzon Allah. Ita ce rigar da ba a taba wankewa da ruwa ba, ita ce rigar da ba a taba guga ko so ɗaya ba, ita ce rigar da ba a taba shafa ma turare ba, ita ce rigar da ta taba shiga har fadar Allah. Ba domin rigar ba da duniya ta tashi, lokacin da ya tafi ɗaifa har suka je shi, rigar ya jawo yasa ya rufe kanshi, da jininsa ya ɗiga ƙasa, da akwai babbar matsala. Ba ɗauko keke ba ya sanya ta kamar taka, da ya zo zai sata da kansa za ta sauka, ta sakanta jikinsa tana yi masa labbaika, malam wani aiki sai rigar manzon Allah. Riga uku fara gwaldin kuma akwai tsanwa, wata kissa ta ce fara ya fi yawan sawa, amma idan za ya ado gwaldin ya kasawa, wannan tsanwar da ita yake yin bautar Allah. Nan za na tsaya annabi da bayanin rigarka, duk inda na yi kure ya fi min da luddufinka, duk inda na yi daidai kara mini ƙaunarka, wallahi ina son ka kashe da manzon Allah. Daga Allah ƙara karama. Rigar manzon Allah, rigar manzon Allah.